Sanin sunayen wurare a duk inda mutum yake a faɗin duniya da matukar amfani, musamman ma a nan ƙasar China. Shi yasa yau za mu koyi sunayen wurare da mutum ya kamata ya sani, musamman ɗalibi ko ɗan kasuwa. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Bello Gadanci da Kasuwar Bello, da fata kuna lafiya. Menene waje da harshen Chinese? Waje, difan. Difan shine waje. Difan, yau za mu tattauna akan difan iri-iri. Na farko abinda mutum yake so ya fara sani idan ya zo nan kasar China shine inda zai kwana, ko ba haka ba? Hotel. Ya ake cewa hotel da harshen Chinese? Bingwa. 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 Wannan shine hotel. Bingwa. Idan kana so ka ce ina so in je hotel, sai ka ce me? 我要去宾馆. 我 yana nufin ne, ko ba haka ba? 要 bukata ko so. 去宾馆 hotel. Ina bukatar in je hotel. Za ka iya gawa direban tasi ko kuma wani wanda ma kawai kake neman kwataci daga wajensa, ko ba haka ba? Sai ka ce 我要去宾馆. Yauwa, hotel kenan. To, in makaranta ne fa? Makaranta yawanci ai da ma ɗalibai 'yan university ko ba haka ba 'yan jami'a su ne suke zuwa nan China. Saboda haka sunan jami'a da harshen China shine 大学. 大 kun tuna da wannan? 大学 wannan university kenan, amma bari mu rubuta shi yadda muka fahimta kuma yadda zamu iya karantawa. 大学 jami'a kenan. 宾馆 hotel, 大学 jami'a. To sai wajen cin abinci, ko ba gaskiya ba? Ka zo kana so ka tambaya a ina ne zaka je ka samu ka ci abinci, wato kamar restaurant kenan, ko ba gaskiya ba? Restaurant shi kuma sai mu ce mishi fan dian. Kun tuna fan abinci ko shinkafa? Fan dian. Dian kuwa nufin shago. Fan dian wajen cin abinci. Wajen cin abinci. Dian yana nufin shago. Fan dian shagon abinci, ko ba haka ba? Yau to yanzu ga guda uku nan. In kana so ka je wajen cin abinci sai ka ce me? 我要去饭店. Amma idan ba ka kare bane ba, mu ne. Mu ya ake cewa mu? Ni 我 kenan, ko ba gaskiya ba? Mu kuma 我们要去宾馆 hotel kenan ko? Amma restaurant kuma me? 饭店. 饭店. To, yawanci idan ɗalibi ko 'yan kasuwa suka zo nan China, suna yawace sosai. Yawanci mutum ba zai zauna a waje ne ba, zai je ko daga gari zuwa gari ko kuma ya je daga unguwa zuwa unguwa. To a nan China, musamman harka na jirgin kasa babba ne. Suna da jirgin kasa da ya fi na ko'ina gudu a duniya, kuma ba inda baya shiga. Saboda haka tashar jirgin kasa, tasha ma ne tukunna. Menene tasha? Duk inda ka ji an ce jan, tasha kenan. Jan yana nufin tasha. Duk inda ka ga wannan ana nufin tasha kenan. Jan. Saboda haka tashar jirgin kasa, ko ba haka ba? Jirgin kasa ana ce mishi ho ce. Ho yana nufin wuta, ce yana nufin mota. Ho ce jan. Ho ce jan. Duk inda kaga wannan yana nufin tashar jirgin kasa. Ho wannan wuta kenan, kun gani ko? Yana ɗan kama da wuta. Ce wannan mota. Jan tashar jirgin kasa. Amma idan jirgin kasa ne wanda yake tafiya a ƙarƙashin kasa fa,
wannan mai tafiya daga gari zuwa gari kenan, amma wanda ke tafiya ƙarƙashin ƙasa subway da turanci ake ce musu ko, shi kuma wannan D T Jan tashar jirgin ƙasa mai tafiya ƙarƙashin ƙasa. D T Jan tashar jirgin ƙasa mai tafiya a ƙarƙashin ƙasa. Da fata kun fahimci wannan. To yanzu kuma tashar jirgin sama fa airport, shi wannan ba a amfani da jan. Airport ba a mishi amfani da jan. Sai dai a ce fei ji chang. Fei ji chang. Fei yana nufin tashi sama. Ji yana nufin inji. Chang yana nufin tasha. Inji mai tashar, inji mai tashi. Tashar jirgin sama. Fei ji chang. Yauwa, wannan kenan. Sai kuma wani lokacin idan ka zo, inda kaddara ta hauka, watakila ka dan iya samun ko rashin lafiya ko wannan, ko kuma zaka je ka ga wani ko zaka taimaka wani je asibiti ko ba haka ba. Saboda haka muna so mu san sunan asibiti da harshen Chinese. Yi yuan. Yi yuan. Yi yuan yana nufin asibiti kenan. Ina za ka je? Ko ina za ku je? Neman shu nali. Neman ku shu. Ina za ku je? Nali. Sai ka ce, 我们要去医院。我们要去医院。我们 mu kenan ko? Yau muna so mu je asibiti. 我们要去医院。Yau wato saboda haka yanzu da muka gama maka fahimci waɗannan, bari in kira direban taxi ya kai ni unguwa ko ba haka ba. Taxi! Oh, hello. Hello, 你好。你好。你叫什么名字？我叫 Adam。我叫 Bello。哦，你要去哪里？我要去火车站。哦，晚饭吃了吗？吃了。哦，吃了什么？我吃土豆牛肉炒面。哦，好的，到了。好的，好的，谢谢。再见。再见。To, ga nan na shiga tasi na fito. Wane ne zai iya fassara abin da muka tattauna? Wannan shine aikin gida da kuke da shi. Kuma har yanzu kamar yadda nake faɗa, wasu daga cikin ku suna taka rawar gani sosai wajen gani sun nuna mana irin abin da suka koya suka iya. Shi yasa yau za mu nuna bidiyon Najashi Ahmad wanda ya yi kokari ya gaya mana irin abincin da yake so ci da harshen Chinese. 炒饭，鸡肉炒饭，拜拜。 To madalla malam Najashi kai kokari kuma da fata zaka ci gaba da aiko bidiyoyinka. A aikin gida da muka bayar a aji na 13 mun tambaye ku muka ce ku fassara a hirar Bello da Adam. To wasu daga cikin kusan kokarta sosai kuma ga suna wanda zamu ce sun samu kusan duka amsoshin yadda ya kamata. Na farko Muhammad A. Kurfi da Isiyaku Adamu Muhammad da Ahmad Yunusa Mai Lemo, Babangida Muhammad, Naziru Lawal, Haru Bukar Danda da kuma Justice Madansar. To, kun kokari da fata za ku ci gaba da kokartawa. Harkar koyon Chinese ba shi da sauki amma kuma ba shi da wahala idan dai har ka sa kanka. Da fata za ku kware kuma za ku samu irin albarkacin da kasar China take da shi idan har kun iya wannan harshe. Jama'a shi kenan abin da muke da shi. Duk wanda ke da wata tambaya da Allah ya rubuta a hankali duk za mu samu mu amsa tambayoyin naku. Kuma duk wanda bai ga an ansa tambayar shi ba ko an yi comment ya dan yi mana hakuri, abubuwan da suna da yawa amma za mu yi kokari iya bakin kokarin mu domin mu ga cewa mun bai kowa amsa yadda ya kamata. Sunana Bello da Kasuwar Bello. Assalamu alaikum. Sai an jima.